Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani ni ne naku Baba Ambuka, alƙalin alƙalai, ɗan jarida mai zaman kanshi, ba sani ba samu ba. To a yau masoya namu na duk duniya gaba ɗaya. To wato mun gayyato muku wani babban bako. Kun bakon namu tun ba yau ba kuna so a gayyato muku shi. To insha Allah yau ga shi ga ku. Babban bakon namu wato shine Aba Khalid, shugaban matasa na Niger gaba ɗaya. Ku bari ku ji dai daga wake shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Aba Khalid. To muna so mu je takaitaccen tarihi na ka. To da farko dai jinjina ta musamman ga wannan gidan rediyo na Baba Ambuka, sannan jinjina ta musamman ga shugaban ƙasarmu, jinjina ta musamman ga 'yan Nijar gaba ɗaya maza da mata. Ni sunana Isa Musa, an fi kirana da Aba Khalid, wato baban Khalid kenan, shugaban matasan Nijar da yake nan a nan Libya, insha Allah. To kun ji dai daga bakin shi. To za mu fara yin tambayoyi da Isa Musa wato Aba Khalid da yake gama gare ku. Aba Khalid, muna so mu zazzamana a kan matsalolin Nijar gaba ɗaya. To wato Aba Khalid, wai wato menene ake ce ma matashi? To alhamdulillah, wanda ake ce ma matashi, wanda daga bakin shekara 15 abinda ya kama shekara 45 zuwa 50 ma ana iya ce mishi matashi. Domin shi matashi ya danganta daga abinda zai fito daga bakin shi da niyyar shi da kishin ƙasar shi. Domin ko da tsoho ne ya kai shekara 55, idan zai yi reaction, zai yi zabura ya kawo ci gaba irin na matasa, to za a iya rubuta shi cikin matasa. Mun ji waye ne matashi. To Aba Khalid, wai miye matsalolinmu na Niger na matasa? To alhamdulillah, matsalolin matasa a Nijar faɗi gare ta, domin abin girma gare shi. Daga farko dai matsalolin matasa daga inda yake farowa rashin shugabanci ne kai. Da zaran ko da matasa suna da ƙarfi, in ba su da shugaba na gari, to babu abin da zai gyara musu matsalarsu, ba zai yi ba. Akwai shugabanci na gari. Idan Allah ya azurta mu da shugaba na gari mai jin tausayin mu, mai sauraron kukan matasa, to mun samu farkon ginshiki na gyaran matasan Nijar. Wannan shi ne farkon shugaba, shi ne farkon ginshiki na gyaran matsalolin matasa. Domin wayanda suke karkashin shugaba hukumomi ne, ekol ne, makaranta ce, duk lokacin da shugaba ya tsawata, shugaban kasa ya tsawata akan ayi kaza amma matasa kaza, to dukka na kasa ko iko ne, hukuma ne, malamin makaranta ne, likita ce, to a lokacin nan zai ji tsoro, dole ya sassauta wa matasa. Amma idan shugaban kasa bai damu da matasa ba, babu yadda za a yi na kasa da shugaban kasa su saurari matasa, su sassauta ma matasa, su samu ci gaba a rayuwa. Aba Khalid, mun ji matsalar matasa. To yanzu wai mu mun duba matasan Niger ba su kishin ƙasarsu, in ba su kishin kansu, wai miye wannan matsala? To alhamdulillah, in kuka ce matasa ba sa kishin kansu, ba ku yi adalci ba gaba ɗaya, ba a kudin goro gaba ɗaya. Za a ce kun nura wasu ɗaiɗaikun matasan Nijar ba sa kishin kansu. Wannan magana haka ne ce, gaskiya haka ne,
akwai abu na farko da ya kawo matsalar rashin kishin ƙasa. Na farko, babban matsala ta farko shine akwai rashin wayewa. Akwai rashin wayewa. Idan aka ce rashin wayewa, wani ka ce mishi rashin wayewa zai ce a baka yi karatun boko ba, baka yi karatun makaranta. No, ba sai ka yi karatun boko ba za ka zama wayayyen mutum. No. A yau akwai muna da matasan da suka yi karatu, suka yi ta jami'a, amma wallahi ba su iya zama da mutane ba. Ba su iya yadda za su tattauna da mutane da zamantakewa. Saboda haka kishin ƙasar matashi na farko dole ya zama wayayyen mutum. Wayayyen mutum ne ya san dokar ƙasar shi, ya ne dokar ƙasar shi take, sannan ya san incin shi, shi waye shi, miye incin shi a wurin shi dokar ƙasar Nijar, sannan miye incin shi a wurin dokar ƙasar Nijar, miye ne incin dokar ƙasar Nijar a kan shi. Ka fahimta? Dole ne matashi sai ya san wannan. Karamcin wayewa shi ne kawo wannan matsaloli. Ina zuwa kanan abin halin. Kenan kana nufin iya zama da mutane shine wayewa kunku ya ne kake nufi? Wayewa zai ɗauki abubuwa guda uku. Na farko, mutum a ce yana da ilimin addini. Na biyu, a ce yana da ilimin boko. Na uku, a ce yana da ilimin zamantakewa da mutane, kowace irin mutane. Sawa'un kabilu kowace iri, ya zama to kai ka iya zama da mutane. Kowane irin mutum ya zo kai ka iya yadda tu vas t'exprimer avec lui, comment tu vas gérer, ka iya zama da mutum, ka mishi uzuri, ka mishi in mahaukaci ne, ka san yadda za ka yi ka zauna da shi ka yi mamaki da shi. Yanzu misali, idan ɗan giya kana so ka isar mishi wani sako ya saurare ka, idan ka koma gehe ka rika zage shi, ta yaya zai saurare ka? Ba zai saurare ka ba. Dole ne ya ka zo kusa da shi ka zauna, kuma sannan sai ka nuna alamun kamar kai ma shan kake amma ba shan kake ba. Misali, ya ga alamun ko a buge zaka zo na misali zaka zo mishi kana lele haka sai ya ga kamar dan tangani haka sai ka zo a tare da kenan yanzu sai ya ga a wanga ai namu dan uwa ne. To daga nan sai ka rinka isa mishi da sakon ka. Matsalar muna da karamcin wayewa. Mutane suna so su yi aiki bai ba su da hikima. Ba su da hikima. Dole sai ka haɗa abu uku wannan. Mutukar kai karatun boko shi kaɗai ba kai karatun addini ba, ba kai karatun zamantakewa da mutane ba, to babu yadda za a yi kai kishin kanka. Mutukar kai karatun addini shi kaɗai ba ka da karatun zamantakewa da mutane, ba ka da karatun boko yadda rayuwa take daya, to shi ma zama da mutane sai ka kai. Dole ya zama to matasan su tashi tsaye, matasan Nijar su rungumi abu uku. Wayewar duniya na boko, sannan wayewa na addinin musulunci. Alhamdulillah muna da wayewa na addinin musulunci Nijar, kowa ya san wannan. Alhamdulillah. Kenan yanzu abu ne mana saura wayewa ta boko da zamantakewa da mutane. Da wani irin mutane, wannan mahaukaci ne, wannan mai hankali ne, wannan mai girman kai ne, wannan ga yadda yake. Il faut vraiment ka iya zama da mutane, ka iya kowa ka bashi adalci. Ya za ka yi kai magana da mutum? A yau za ka ga yaro karami sai ya zo ya zauna da shugaban kasa ya magana saboda ya iya magana. Saboda ya iya magana. Nous avons rencontré des jeunes qui n'ont jamais été à l'école et puis ils savent bien sun iya zamantakewa da mutane. Tunda yanzu ko yawon duniya shi ma wayewa. Ko yanzu sau da yawa wanda yake zaune Nijar bai taɓa wuta ba a dunkume wuri guda, sai ka ga wanda ya ida yawon shi ya dawo akwai abubuwan da zai ƙara da wannan mutum. Sosai. To wannan shi ne matakin wayewa. A ban halin wace shawara za ka ba matasan Niger don saboda kan su zan kimazane su tashi da kansu, su nema su taimaka ma kansu har su taimaki ƙasa, su taimaka ma ƙasa ta bunƙasa? To alhamdulillah, bunƙasar harkokin matasa faɗi gare shi, yayi wace hanya za a bi matashi ya amfana faɗi gare su. Zan iya cewa zan iya kasa su fanni da yawa. Akwai fanni na farko, neman albarka daga wurin iyaye. Abu na biyu, akwai yin addu'a ga magabata. Na uku, akwai koyon sana'a na hannu, sawa'un kowace irin sana'a ce.
kowace irin sana'a in dai za ta ci gaba da Nijar ko dokuna mutum zai ta yi kowace irin sana'a nan ne kasu ne na sana'a to abu na farko wanda zan fara da shi dangane da ci gaban matasa, abu na farko da matashi zai ya amfani da rayuwar shi ya taimaki kasar shi, na farko ya girmama iyayen shi, ya nemi albarka a wurin iyayen shi. Ai ka san komi in ba albarka iyaye ba zai karko ma. Da farko albarkan iyaye ake nema. Na biyu suma a yi addu'a da fatan alheri ga shugaban kasa ko ya yake. Na uku kuma sai a zabura a nemi sana'a. Ina ce sana'a faɗi gare ta sana'a. Wani zai ta yi jako, yanzu misali ni muke muku magana na mawa. Kun ga yanzu in fannin harkokin ci gaban matasa yanzu zan ta yi. Akwai harkoki yanzu a zamanance wace shawara za ka ba matasa Niger. To alhamdulillah abin da ya shafi zamani gaskiya babu abin da ya ɗauke hankalin mutane yanzu kamar social media. Harkar social media, harkar waƙe-waƙe, harkar fina-finai da abubuwa wanda yau duniya, dukkan duniya ko ina wannan harkar ita ce ta shiga cikin duniya gaba ɗaya. Saboda haka matashin Nijar ko da kana ekol ko jami'a kake, kar ka dogara da gwamnati, kar ka zama ɗan zaman kashe wando ka ce a kana jiran da diplom ɗinka ai ba a yi nome na ba a yi integrate, no il faut pas attendre. Kar ka tsaya ka yi kwante busa wannan abu, gwamnati ba za ta iya kula da kowa da kowa ba. Saboda haka ko da diplom ɗinka ba girman kai ba ne, ka fito da salula ana samun ci gaba, da radio ana samun ci gaba, ko ta fannin noma ko ta hanyar kabu duk yadda za ka yi domin ka kare kanka daga talauci, ka bunƙasa ƙasarka kuma da ci gaban ƙasarka. Yanzu misali ga yanar abubuwan da yake faruwa kwanan nan har da social media kenan, akwai wasu kasashe makwabtan mu na wurin sun ci gaba ɓangaren social media, sun ci gaba fiye da yadda ake tsammani. Yau mutanen Afirka masu yin Hausa ma kusan kashi 80 su ake kallo. Kenan da turkuwa fa me yasa mu ba za mu ba? Mu ma tashi za mu tashi tsaye cikin lamarin, mu shiga cikin tsarin. In musuluntar da zamani abu, mu sanya musulunci ya yi ƙari a cikin, a gyaggyara wasu kurakurai a gyaggyara. Tunda yanzu akwai hanyoyi da dama da ake samu. Yanzu ta hanyar YouTube kin gaba kuɗi yake samu. Tunda kallon da za ku ba mutane, ku yanzu yan Nijar da kuke kallon nan, da ku za a nemi kuɗi. Kai yanzu in ka buɗe kwanta mutane suka maka subscribe, suka maka wane ne, da kai za su amfana, kai za ka amfana da su za ka iya samun kuɗin kashewa, ka rike iyalinka kuma ka ci da ƙasar ka gaba ɗaya. Saboda haka ina kiran matasa su tashi tsaye, kar su dogara da karatunsu ko kuma kar su dogara da wani dukiya na wani babansu. Ka tashi kai abun kanka kawai, ka tashi kai sawa'un dako ne kake, sawa'un duk abun da ya dace da iliminka za ka iya bada fa'ida ta kowace hanyar ci. A ba halin ka yi magana na matasa su tashi su yi gwagwarmaya saman kan rayuwarsu. To ai gani na ni kuma sai da tallafi, kuma manyanmu na Niger ba su ba da tallafi, kuma ba su ai muna da mawaka, akwai 'yan fim, akwai 'yan komedi, akwai masu wasanni, akwai komai akwai me, amma manyanmu ba su taimakawa. Mafi yawancin abinda suke mana ma sai dai ba su ba na gida ba mahimmanci. Kai mana ƙarin jawabi akan wannan. Wannan tambayar za ka ta burge ni ba abokan, musamman abin da ya shafi su manyan shugabanninmu na ƙasa. Sau da yawa wani abu na ci gaba in zo sai dai a gayyato wani dan waje nan da za a gayyato ya rena mu ma, sai ya ɗebi kuɗin namu ya je ya zazzage mu a can. Don ka dangane da shugaban ƙasa ko kuma wasu shugabannin Nijar su taimaka ma, su tallafa ma matasa, to alhamdulillah shekarun da suka gabata dai ba mu ga wani canji a ƙasa ba irin wancan dai na a zo a gani. Amma yanzu sabon shugaba muna mushi kyakkyawan zato, alhamdulillah duniya tana mushi kyakkyawan zato, muna sa rai insha Allah ya sanya hannu dumu
a cikin harkar bunƙasar matasa. Misali, kwanakin baya shugaban kasa ya shigo fannin harkar karatun matasa, ya shigo gadan-gadan ya ce zai ɗauki nauyin abubuwa da dama. Sannan an yi alkawarin za a buɗe wurare daban-daban na gyare-gyare na koyon aikin hannu. Sannan akwai wani harkar ɗan komedi, wani ɗan wasa da yake zaune a Cote d'Ivoire, Mamman ɗan Agadez ne, ina da kwanaki na ga an guro shi, wanda ya ajiye birgi na fondation na buɗe gidan wasa. To alhamdulillah wannan abu shi ma yana cikin ɗaya daga cikin cigaban matasa sosai ma. Saboda cigaban matasa ba dole ku saurari matasa ba, dole ku hude wani tsotson ra'ayi da wani wane ne na tsotson ra'ayin addini da wani abu da na kabilanci ko da siyasa duka kwani. Shugaban kasa da kanshi ya ce babu siyasa, kawai a zo a gaba a cikin Nijar. A yi ma kasa aiki. To, yi ma kasa aiki ne shugabanni. Dan Allah shugabanni daga yau in za ku yi wani biki ko kuma wani abu, kar ku kuskura ku gayyato mana dan wata kasa. Mu ma muna da su mutane. In malaman addini ne muna da malamai masu yin tafsiri, muna da malamai masu yin hadisi. In wannan wake-wake ne muna da masu yin waka, muna da masu yin fina-finai 'yan Nijar. Kowa yana yi. Sau da yawa ma kasashen waje inda za ka samu ana fina-finai yawancin su 'yan Nijar ne a ciki, masu ilimin ma 'yan Nijar ne a ciki. Mais pourquoi pas nous allons tout faire pour inviter nos amis, nos frères nigériens, mu kawo su cikin gida, mu zo mu ba su tallafi. Dole ne ka so naka wani zai so shi. Ka bunƙasa naka ko ne duk abin da kake gani in tsotso ra'ayi ne gare ka ma ba ka iya gyaran abu daga nesa. Dole sai kana da hikima. Dole sai kana da hikima na iya jiran mutane. In kana so kama mutum gyara, kar ka shige shi da zafi, kar ka shige shi da wannan abu kaza ne, wannan abu kaza ne, ba zai saurare ka ba. Dole ne ina kiran da shugabannin Nijar, dole ku tashi tsaye ku kama ma matasa. Duk wani abu da za ku kawo na ci gaba na in ma harkar fina-finan za a shiga a gyara shi, a zamanantar da shi, a sa musulunci ciki. Tunda mu musulmai ne a Nijar, ana cewa 90% musulmai ne. Musulmi mu da kiristocin mu kowa a bashi hakin shi. Mu zo mu gamu tsintsiya madadin ki da mu dunkule wuri guda, mu canza Nijar. Jefu Nijar da mu. Nijar ba ta labu ce kuka sani. Ina kyautata zaton Allah ya ba mu shugaba da zai saurari matasa. Saboda kan matasa ku tashi tsaye ku koyi sana'a, sawa'un kowace irin sana'a ce. Kowace irin sana'a ce, kai dai ka ji tsoron Allah a cikinta, ka bi ka'idodin Allah, masada bakin gwargwaronka. Wannan shine abin da zan ce maka ba. Tun kayi magana saman kan social media, ba ka gani da suke gani saman kan internet. To alhamdulillah gaskiya ne akwai tsadar internet a Nijar na harkar mega kenan. To wannan shine ma ya kara ma matasa wahala na ba za su iya bunƙasar da wani su harkoki na internet ba. Alhamdulillah mun kuma je kwanakin baya shugaban kasa Sabo ya kiro masu internet. In baka manta ba ban sani ba ni na gani ya kirawo yan rezo duka a tattauna kan cewa su kawo sauki cikin lamarin dan saboda matasa su amfana da wannan abu. Lalle dole ina kira ga shugabannin Nijar da su yi kira ga shugabanni masu internet. Lalle wannan megan da suke badawa na sati yayi kaɗan in dai muna so mu amfanar da matasan Nijar. Dole ne a wadatar da internet, a wadatar da mega. Yanzu nan Libya in kaga megan da ake baka wallahi watan sai mutu ma baka ce shi ba. Kenan dole sai an saki mega a wadace, a ce in kai ta jika guda ta ishe ka har wata ka yi rayuwa ka caccanza abubuwan da ya kamata, duk wani abu na ci gaba ka kawo shi bisa internet. Sannan kuma ina kira ga matasa, ba dole shugaban kasa kai zai yi wannan abu ba. Matasa wanda suke da fikira na technology, wanda suke harkar jami'a, dole su ma su tashi tsaye wurin kirkiran wani abu, su kirkiri wani abu na sassautawa matasa. Sau da kasashen waje za ku gani matasa su da kansu, yanzu wani matashi sai ya kirkiri wani abu, shi da kanshi zai kirkiri wani internet ɗin da zai kawo masu kanshi sauki ba tare da kamfanin ya sani ba. Kenan kuma abu na ƙarshe da muke so in ƙara jan hankali matasa,
harkar internet kuka taɓo ni ko ba kuka akwai abin da yake ci tuwo a kwanya no abin da ke ci maka mo a kwanya gaye harkar internet a Niger muna da rezo namu na kan duk kasashen duniya da kuka sani suna kankawo da rezo nasu na kansu ba prive ba akwai rezo na prive na saidawa na kasashen waje akwai na kasa mu ma muna da rezo fis namu na kanmu Sahelcom yana gani namu na kanmu yau Sahelcom ta mutu a Niger kuma tana da arwatani dukkan su arwa me yasa ɗan Niger saboda haka ina kiran ɗan Niger kuma ina kiran shugabannin Sahelcom ku tashi tsaye ku bunƙasa ku yi arwa internet kuma kai matashi kai ma ka mallaki fis na Sahelcom saboda kishin kasar ka dole ka so abin da yake kasar ka sai ka so na cikin kasar ka ruwan za ka so wanda yake na wani kasar wani kenan ina kira ga shugabannin Sahelcom dole ne in kuna son ci gaba internet ku a kamfanin ku ya wadaci Niger ko ina dole ne ku sassauta internet ku yi arho please kowa ya wadatu da wannan internet kuma ku shiga ƙauyuka ku kawo rezo ko ina saboda kafafen sada zumunta internet yana kawo budget yana kawo ci gaba cikin ƙasa kudin haraji ne kyau yana shiga cikin ƙasa me yasa ba za mu bunƙasa wannan abu ba kilan wannan abu shine za mu bunƙasa domin matasa su amfana da wannan mega din dole sai an sassauta kudin mega dole ne a sassauta wannan desan mega da suke ba da hannun orange ya zai ishi mutum wasu kawai za ka yi ba ka yi shiga youtube ba ka yi shiga wasu yau mutane da yawa a ƙauyuka kowa yana da samunan wasu wani za ka ga ɗan Nijar mega ta 20 zai yi yanzu ya danna maka buka ne kashi to kare son kufa yanzu abin ya ma ƙara lalata za ka ga mutum ya mega ta san kisan kai tsaye ma za su jaye ta lalle maganar nan taka ta yi duki karfi ya kamata a ce a dubu matsalolinmu na gaskiya internet din nan matsalar da ya sa su ɗan kamfani suke janye ma mutane kuɗi suke sace kuɗin mutum mega ko kuma wani kuɗi kawai waya babu su yana cikin rishin wayewa dole ɗan Nijar ka san kana da incewa wani in ya cinye maka wani abu wannan yanzu kamfanin rezo na Airtel ko Sahelcom ya cinye maka kuɗi kana da incin wanka je ka ɗauka kara tu peux aller au niveau de l'environ ka tambaya pourquoi ina da crédit kaza kun janye shi pourquoi pour quelle raison a baka santez bisa abin minti nawa ne sekondi nawa ne saboda haka akwai karancin wayewa dole matasa ku dinga shishigi a cikin kowane lamari na harkar bunƙasa kasa kowane ilimi ku buɗe su gane yadda ci gaban duniya yake domin mu ɗaukaka ƙasar mu ta kai inda ana alfahari da ita cikin duniya amma halin wani ƙarin jawabi za ka yi mana akan masu kuɗinmu na Niger masu gayyato mawaƙa da ƙasan waje su ka Niger kuma alhali muna da mawaƙan nan idan wani buki na su ya tashi za su tai su tunku mawaƙa da ƙasan waje su kawo a Niger su girki wani ƙarin jawabi za ka yi mana akan wannan an tuka dai wannan abu ne wanda yake ci mana tuwo a kwanya sosai don kwanakin baya wani mawaki ɗan wata ƙasa ya zo kuɗin da aka zubda a ƙasa yadda ka san wani iska haka ake zuba mishi kuɗi alhalin mu ba waka suka yi iyawa ba wai baki suka yi iyawa ba ilimi suka yi iyawa ba shi matsalar mu mawadatan mu na Nijar shi na waje ya yi mulki matsalar gina dole ne mu karfafa ma 'yan cikin ƙasa mu kira wa 'yan cikin ƙasar mu ko mene ne za ko ta fannin wa'azi ne ko ta fannin waka ne ko ta fannin fim ne a gayyato 'yan ƙasa in wani kurakurai a gyara musu saboda ne in kuka zuba kuɗin nan ga ɗan etaranje ɗan wata ƙasa to kuɗin nan kwasa su zai iya tafi da su waje amma shi ɗan Nijar kuka zuba musu kuɗi a nan cikin ƙasa zai kashe su kenan ƙasa ta karu da kuɗin haraji ta wani fanni kenan babu abin da matasan Nijar ba su yi ba wallahi ba abin da matasan Nijar ba yi ba rishin karfafawa ne da karfin gwiwa ku kawai mu na waje su yi burge to wannan abu dole ne masu kuɗi muna jan hankalin ku matasan Nijar kuma muna jan hankalin ku yi modernizan abu ku yi zamanantar da abu ku tashi tsaye duk wani abu da zai kawo ci gaba a cikin ƙasa ku tashi tsaye gadan ku shiga cikin shi domin canza Nijar gaba ɗaya wannan haka ne to amma halin
mun ji na masu kuɗi. To wani ƙari jawabi za ka yi ma matasanmu na CAF na Niger gaba ɗaya. Idan an gayyace ɗan ƙasar Niger, menene ya kamata a ce za su yi ƙoƙari a kan wannan abubuwan da aka yi shi don su lalle da nasu ne an ka gayyata. To matashin Niger wanda za a gayyato ya burge mutane, ko wa'azi ne zai yi, ko waka ce zai yi, ko fim ne zai yi, abu na farko da zai yi ilfo ke karanci mutane, saboda dole ya ka karanci mutanen da za ka kai musu ka burge su. Kowanne ka ba shi incin shi, kowanne in ƙauyawa ne to dole sai ka zo da salo na ƙauyenci za ka burge su. In 'yan birni ne dole ya ka zo da salo na 'yan birni za ka burge su. Kenan duk abin da za ka yi zaka sassauta ma 'yan uwanka, sannan kuma ka yi abin da za ka ja hankalin su. En tant que Nigérien, en tant que de vrai compatriote, ka huto ka yi kishin ƙasar ka ja hankalin 'yan ƙasar ka ta kowane fanni na ci gaban ƙasar Nijar. Wannan shi ne matakin da ya kamata a ɗauka. Wato a halin matasa namu na Niger, idan an gayyato mawaƙi na Niger, ba su zuwa su yi damuku sama kan shi. To wannan ba wani abu bane, wannan rishin wayewa ne, kuma rishin kishin ƙasa ne. Rishin wayewa da rishin kishin naka, ka yi son na wani. Amma ba haka nan ba, naka shine naka duk lalacewa shi. Naka ne duk lalacewa shi. Ya kamata a ce in ɗan ƙasa ya huto ko mawaƙi ne, ko da MDM ne, ko kai dan gaskiya ne, ko artist ne, ko suwa ne, in dai mutum ne zai burge mutane, to dole ne ka zo ka kalli abin da ya zo da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin kishin ƙasa. Saboda in dai kace za ka fifita ɗayan ƙasar ka da ɗan wata ƙasa, to ba ka kishin ƙasar ka, ba ka kishin ƙasa, babu kishin ƙasa. Saboda haka mu ma mun iya, komi mun iya. To a ba halin shugaban matasa na Nijar gaba daya, muna godiya sosai fa da amsa gayyatar mu da kai. To mun gode sosai masoya namu kuma na san za su ji sakon da kan isa. To da ƙarshe me za ka ce ma al'umma Nijar gaba daya? To alhamdulillah, daga ƙarshe abin da zan ce ma mutanen Nijar, na farko ina jan hankalin masu kuɗinmu na Nijar da hukumomi da mun karan kanmu matasa. Kawai mu so junanmu, mu rungumi junanmu, mu yi kishin ƙasarmu, mu yi kishin namu, mu bar kyashin junan namu, mu bar tsogume-tsogumen namu ne, komin lalacewa shi namu ne. Kuma ka a sa wani ra'ayi, duk wani ra'ayi a ajiye shi, ra'ayi na kabilanci, ra'ayi na addini, komi ka ajiye shi, mu zama tsintsiya maɗarminki ɗaya. Le Niger, de vous, Niger de vous. Matasa ku za ku sauya Niger. Shugaban ƙasa idan kuka ba shi shawara mai kyau zai ɗauka ya tallafa muku domin bunƙasar da Niger insha Allah. Duba da yanzu mulki ne yanzu gashi nan matasa barkatai a cikinsu, masha Allah. Inda za a kirayo su a gaggaya musu ga matsalolin da ake bukata na matasa, za su iya bada goyon baya. Tunda ga sunan ministrori da yawa matasa ne ga suna. Alhamdulillah, Allah ya azurta mu da matasa cikin mulki. Dole ne mu tashi tsaye kwanmu da kwalkwatan da matanmu, duka mata a sa su ekol, surtu mata. Ku sa matan ku ekol wa kan ku wasa. Ku sa yara ƙananan ekol da mata, surtu 'yan mata. Saboda ba kowa bane ya mallaki ɗa namiji. Wanda bai da ɗa namiji ya zai. Dole ne ka sa ɗiyarka na kwal, za ta amfana ta ko da fanni, ko ta zama likita, ko ansanyant, ko polis ka ne. Yanzu ko irin wannan shirin da polisai suke ma maza suna wulakanta, suna amsa cin hanci, wani lokaci an kasa a kawo mace hanci na wurin, tunda ta san za ta yi ba ɗanta ne, ba zai yi ta maka irin wannan wulakanci ba. Dole ne ke da ku jawo 'yan mata ku sa su kwal. Kuma wurin tarbiyya ma, même au niveau de l'enseignement, moi je pense que mace ita aka sani da tarbiyya, ko ba gaskiya ba. Inda aka kawo mace cikin enseignement aka sa su cikin koyo da kwal, saboda ita take da tausayin yaro, ita ta iya tattalin yaro in yi kuka, ita ta iya kora shi kan daidai. To saboda haka wannan shi ne fata na, ya kamata al'ummar Nijar ku tashi tsaye wurin bunƙasar da Nijar gaba ɗaya. Kuma wanda na yi ma ba daidai ba, ya muni afuwa, kuna tare da
Isa Musa shugaban matasa, ko da yake bana ce shugaban matasa ba, na ga baba muka wasu basu muni akwai wanda ya ce muni wayan ba zan iya wani abin da ya ce ba, a gidan wa aka da daka. Kuna ji ko masoya, duk wanda kan ji yance ba kai bane to shi ne ba shi bane. Shugaban matasa na Niger gaba daya, ta muku daɗi ba ta yi muku daɗi ba, shugaban matasa ne. Masoyanmu na kirki, muna fata za ku yi ƙoƙari wanga bidiyo watsa shi ko'ina ya game duniya. Don Allah, don annabi, idan inda mun ka gai gaskiya masoya, ku yi aiki da magana da mun kai ta gaskiya. Idan mun ka samu kuskure saman magana, to dan Allah ko san dan Adam agaji ne. Dan Allah ku yi mana uzuri kuma ku yi mana gafara. Ni ne namu baba an muka alƙalin alƙalai. Yau shugaban matasa ya kira tunda ya yi jawabi mai amfanin 'yan ƙasa gaba ɗaya, da na kai shi gidan yari dan ya zo gaba ɗaya gaba alƙali ne ba. Kai ka kai shugaban matasa gidan yari kana gani? Ai abin da mu muke so matasa shugabannin su san ciwon matasa. To inda ka yi sa'a kana jin ciwon matasa, kana jin ciwon Niger, haka muke so don wani matashi in ne an naɗa shi wata mukami dan Allah, ba ma matashi ba har ma manyan mu 'yan siyasan ku yi kishin ƙasa kuma ku yi aiki tukuru. Yi aiki siyasa, manyan 'yan siyasa kamannin amma hali yana ƙoƙari, iya ƙoƙari, yana ƙoƙari ya taimaki matasa Niger. Nan dubi yake yana kare matasa, nan dubi yake yana kare matasan Niger, nan dubi yake yana kare matasan Algeria, kai nan dubi yake yana kare matasa a ƙasa a ko'ina, su Cote d'Ivoire, su Burkina. Don Allah matasa ku yi ƙoƙari ku zan ciwon kanku, ku haɗa kanku duk inda kuke. Ƙasan ku ce Niger ne ce, ba za ku taɓa canza ƙasa ba. Kenan dole ku haɗa kai a samu mafita. Da ƙarshe dai ina ce muku kai sai an jima.